yakan turo mala'iku su kewaye wurin yayin da ake wa'azi, yayin da ake karantarwa irin wannan. Akwai mala'iku, su kuma mala'ikun nan jakadu ne na Allah, suna yawo a duniya suna neman inda ake ambaton Allah, domin al'umma ba za su gushe ba suna zaune a masallaci suna cikin ainihin wato karantar da alkur'ani da darasin alkur'ani, za ka gani tsuwa na sauko musu. illa nazarat alaihimus sakina, nitsuwa zai sauka, sannan kuma mala'iku su kewaye su. To yayin da duk mala'iku suka gano inda ake darasin alkur'ani, ake koyar da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai wanda ya gaya wannan ga wurin an samu, sai su kewaye wurin. In sun kewaye sai su su kai rahoto zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, alhalin Allah ya fi su sanin me ake aure, amma don cikan iko na Allah ya daidaita akan al'arshinsa, amma iliminsa ya kewaye ko'ina. Sai Allah ya ce musu, yaya kuka samu bayina, me suke yi? Ya Allah, mun same su suna ambatonka, suna karanta littafinka, suna